Assalamu alaikum ‘yan uwana mata. A yau gashi na ƙara zuwa muku da wani haɗi na musamman a cikin shirin na namu na mata sai da gyara. A yau na kawo muku wani sirrika ne akan kanunfari. ‘Yar uwa, kanunfari yana da matuƙar amfani a cikin ki. Bari in gaya miki wani abu. Idan kika samu gora, ki samu gora mai kyau, ki wanke goran sai ki zuba kanunfari, sai ki saka ruwa a ciki. Za ki iya saka shi a fridge, za kuma ki iya barin shi haka ki dinga sha. Idan ya jiku za ki ga ya canja kala, ya koma kalan jikin kanunfari brown haka. Sai ki samu ki dinga shan wannan ruwan nan kullum kina sha. Idan kina sha ruwan ki ga ya kusa karewa, za ki iya ki dinga ƙara ruwa akai haka. Ki dinga sha, yana da matuƙar amfani a cikin mace. Sannan kuma bayan haka, in kina so ki tsugunnu na kanunfari gaban ki je na ƙanshi, za ki iya samun kanunfari guda 3, kwaya 3 kawai. Ki samu garwashi sai ki tsugunna, ki tsugunnu, ki saka shi a ƙasan HQ ɗinki, ma'ana ki waye kafanki, ki sa kaskon a tsakiya sai ki sa kanunfarin kwaya 3 ya dinga shiga can cikin ki. Shi ma yana da matuƙar amfani, haɗi ne na musamman wannan domin gyaran gaban mace, kuma sannan yana sa gaban ki ya dinga ƙanshi. Sannan kuma wani abu da in kina so bakin ki ya dinga ƙanshi, ba wai ya dinga wari ba, mijinki yana so ya kisin ɗinki babu dama saboda bakin ki yana wari, so kin ga ba zai iya kisin ɗinki haka ba. So za ki iya saka kanunfari a bakin ki, ko da kwaya 2 ne ko kwaya 1 a bakin ki, ki dinga tattaunewa haka. Kina ɗan tattauna kuma kina ɗan tsutsa, bakin ki zaki ji yana ƙanshin kanunfari. So idan mijinki ya zo yana sex da ke, yana amfani da ke zamantakewan aure, idan ya ji wannan ƙanshin kanunfarin nan, a maimakon da yake jin wari, kin ga zai kisin ɗinki, zai ji daɗi ya kisin ɗinki hankali kwance. So kanunfari yana da matuƙar amfani. Wannan haɗi 3 ne na bayar na kanunfari, da wanda zaki saki kamar tsumi da shi na gora, sai kuma wanda zaki yi tsugunno da shi, sai kuma wanda zaki saka a bakin ki domin ya gyara miki zamantakewar aure. Kanunfari yana da matuƙar amfani. Uwa, ki jaraba ki gani. In kin jaraba, ban buƙatan godiya, kawai addu'a nake nema a gare ki gwada, sai an gwada akan san na kwarai fawo. Kar ku manta ku danna subscribe tare da ƙararrawar sanarwa domin samun abinmu daga zarar mun ɗaura akan lokaci, sannan kuma a tura mai uwa da abokan arziki su ma su ji su ƙaru su amfana da shi.